on action kawai sai ku shige a tare a gani roll I'm rolling. sound Minute. action Wayawo! Wayawo! Ne bakin guntun gogoni sai bola. Ne bakin guntun gatari sai sako. Ne guga karfe shakuran ni akanin dan juma. Kai ni maza suke gudu. Ni suke tarawa a gaba. Zaburo da gudu jeji. Zaburo da gudu ba hanko. Ni su nake kama a kwana dan banka da bancan bukan burau ba. Wuya a gangare. Kai in karya nake a tambayi Faisal. Ni ba sa raba gaba da gaba ba, ko ta baya sai an dage dan bura uban nan kai. Ni magashin baba na dan bura uba. Ni ne na. Ina kake. Yanzu ka jira kabura kab dan bura uba. Yanzu ka ga hanji a ƙasa. Waye taɓa wani wa ɗan yanda. action sauran kwana bakwai a baka kike A bai sauka ba, bai sauka ba. ya sauka action Wata baya sai an dage dan bura uban da kai. Wuya a dajin kura, wuya a dajin ɗauni, wuya a dajin sandisa dan bura uba. Wai huhu. Sauran kwana bakwai dan bura uba. Wannan haka yake, sauran kwana bakwai. A da raba ta hana yaro suna. Good. Gunta mutum biyu, kai sun tsare ka ne.